ina baka labari. Ka san mutumin ka ya sai akuya. Ha, wai auta? Auta. Kware da gaske na san da wannan magana. To ina ya Allah ba sai na kwanta haka zan dan huta. To da na kwanta haka bacci ya dan fara dauka na. Yo ba sai nake jin hayaniya a waje ba. Hayaniya ta ki karewa. Sai na ce to bara dai in fito in ga me ke faruwa. Haka na fito sai na ga mutane a waje an cika. Ana ta kallon sama. Ni na sha wata Ramadana ne ma zai kama ake duba. Yo in daga kai in kalli me ke faruwa Alhaji. Ba he na ga ashe katin jirgin sama ne ya taho zai je Saudiya. Wallahi ma sai kare. Jirgin nan ya kare ina ya Allah babu ya Allah sai fasinjojin nan suka fito. Fasinjojin Suka fito daga cikin jirgin suna tura jirgin a sama. Domin in sun je gaba mai bi sun Allah ya sa sun samu gidan mai hisha mai a sama. Wallahi haka suka dinga tura jirgin nan. Ni na ji hayaniya ashe turin jirgi ake a sama mai ya kare. fasinjojin jirgin sama Kwarai kuwa suna tura jirgin. suke tura jirgi. Kwarai kuwa yanda ake tura mota haka suke tura jirgin nan a sararin sama. Kuma ya tashi. Kwarai kuwa tabbas La na kai Allah dino mai ƙarya. Allah dino mai ƙarya. kai ban Ni za ka rina kai ban ce Allah ya tsine mai ƙarya ba ni zan ce Jirgin sama. kai da akuya ta haifi raƙumi ban ce maka mai ƙarya ba ni zaka ce Allah tsine mai Wannan ƙarya abin alajabi ne. a'a ai kamar yanda akuyan nan ta haifi raƙumi haka zalika zai iya faruwa a Kai Allah dino mai a ƙarya. kai kakkare na ma hankali ma zan karka ganna a bushe in na ma ɗiba ɗaya wallahi ba za ka gani ba